بإحسان إلى يوم الدين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أشكر كراتم أشكن لتافع العقيدة أولا من أشكن وصية منزو صلى الله عليه وسلم تا أبابي دساس سيرة دمتن ينشوى ثلاث منجيات wato wasu ababai guda uku suna masu tserar da mutum daga fushin Allah da azabarsa su ne na farko ya ce al'adulu fil ghadabi war rida yin adalci a halin fushi ko a halin yadda wannan adalci yana daga cikin dalilin da zai sa mutum ya samu tsira a ranar tashin kiyama adalci a dukkan halaye musamman tsakaninka da mutane na kusa ko na nesa Allah madaukakin sarki yace ya ayyuhal ladina amanu kunu qawwamina lillahi shuhada bil qist ya ku da suka yi imani ku zamanto tsayayyu saboda Allah masu bada shaida da adalci yace wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu kada kinku ga wasu mutane gaba da kuke da wasu mutane kada ya kai ku zama ba za ku yi adalci ba i'dilu ku yi adalci huwa aqrabu littaqwa shi yin adalcin nan shine yafi kusa da tsoron Allah zai kai mutun ga tsira wattaqullaha innallaha khabirun bima ta'malun ku ji tsoron Allah madaukakin sarki shi mai bada labari ne ga abin da kuke aikatawa masani ne zai ba ku sakayyan abin da kuka aikata kuma Allah madaukake ce wa idha hakamtum bainan nasi an tahkumu bil adl idan za ku yi hukunci tsakanin mutane ku yi hukunci da adalci kuma yace wa idha qultum fa'dilu walau kana dha qurba in za ku faɗi magana ku yi adalci koda ga makusanci ne kada wannan mutumin don kusancin sa gare ka fifita shi akan wanda yake nesa gare ka kada don kana son wannan ka fifita shi akan wanda ba ka son shi ko wanda kuka yi fada da shi ka kaskantar da shi ka fifita wanda ba ku yi fada da shi ba Allah ce fala tattabi'ul hawa an ta'dilu kada ku bi son zuciya akan hukumin adalci kuma yace inna Allah ya'muru bil adli wal ihsan Allah madaukake yana bada umarni da yin adalci da kyautatawa a surori daban-daban magana akan umarni da adalci da nisantan zalunci suna da yawa sannan kuma Allah madaukake ce wala tahsabanna Allah ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun kada ka dauka cewa Allah madaukake ya gafala ya manta bai san abinda azzalimai suke yi ba su wane ne azzalimai wanda ba sa aje abu a inda ya kamata wanda ba sa baiwa masu gaskiya ba sa baiwa masu kuskuren su saboda tausaya musu ko tsoron su ko jin kunyan su ko kwaɗayin abin hannunsu Allah ya ce innama yu'akhiruhum liyawmin tashkhasu fihi al-absar Allah ba wai ya manta da su bane suna wannan rashin adalcin kuma ya saurara musu a yana jinkirta musu ne zuwa lokacin da idanuwa za su kafu mutum zaka ga idansa a buɗe ba zai iya kifta ba saboda halin da ya ga kansa a cikin kiyama manzo sallallahu alaihi wasallam yace mana ittaqu dhulma fa inna dhulma dhulumatun yawm al-qiyamah ku nisanci zalunci ku ji tsoron zalunci domin zalunci duhu ne ga mutum ran tashin kiyama misali shine a ce mutum yana da yara sai kaga ya so wani da ko ya ki wani da a cikin ƴaƴansa wanda ya so sai ya nuna za a bashi wasu abubuwa a cikin gado ya ce wannan na baiwa wane ko ya bashi wasu takaddun gidaje a asirce ko ya bashi wasu makudan kudade a asirce kafin ya mutu don ya fifita wannan ɗan kaga anan yayi zalunci a cikin ƴaƴansa hakan nan mutumin da zai zo shi ma ya ce yayi fishi da wani ɗa a cikin ƴaƴansa saboda fishin da yake masa sai wato ya kore shi daga gado irin wannan mutane suna yi mutum zai ce wa ɗansa ya kore shi daga gado in na mutu wannan ba zai gaje ni ba wannan kuskure ne babba a fidda ɗa daga cikin gado ko a fifita wani ɗa a cikin ‘ya'ya shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa
mutum idan bai yi sa'a ba sai ya zo mutuwa tukun zai yi zalunci a cikin gado ya zama ya wajabta wa kansa wuta. Kada mutum ya yi wasiyar da zai zalunci ‘ya'yansa, wani ma zai ce wato zai sarwantar da dukiyarsa ɗin ma gaba ɗaya ya zamanto wato bai bar wa magadansa wani abin kirki ba. Ta wannan duka nau'i ne na zalunci. Wani mutum ya zo wajen annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya rasulallah, ni na bai wa ɗana abu kaza, shi ne Nu'man bin Bashir. Babansa Bashir ya ba shi wata gona, sai ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zama shaida. Ya manzon Allah, gashi na bai wannan ɗana wannan gonar, ka zama shaida. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ka bai wa sauran ƴaƴanka? Ya tambaye shi, makana da wasu ƴaƴa? Ya ce eh. Ka bai wa kowa kamar yadda ka bai wannan? Ya ce a'a, wannan din don nafi son shi ne. Annabi ya ce, ba zan zama shaida akan zalunci ba, ka nemi wani ya zama shaidanka. Sai je mayar da abin da ya bai wa wannan ɗan. Saboda haka a kiyayi wato wasiya ko kuma fifita wasu ƴaƴa akan wasu. Anan idan ya zama na dalili ne yasa za a yi, ba laifi bane kasancewar wani ɗa daga cikin ƴaƴa yana barnata dukiya ko yana wani abin da ba daidai ba, in aka bashi shi a hana shi, ko ya ki zuwa makaranta sai a ce kai ba za a baka batun da baka je makaranta ba. Wannan ba laifi bane, ana ladabtar da shi ne. Ko kuma a ce wani yana bukatan wannan abin, wani kuma bai bukata. Misali, wannan yana zuwa makaranta, wanda yana bukatan kudin tafiya makaranta ko abin da zai biya na makaranta ya fi na wasu daga cikin waɗanda ba su kai shi shekaru ba a wajen karatu. Kaga anan ba za a ce zalunci ba, ana lura da gurgurdon halin da ake bukata ne. Allah ya datar da mu, ya kiyaye mu daga zalunci. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum